Baban soyayya, baban soyayya. Kai Bilal zo. Shiga nan gidan ka kira mun baban soyayya in ji waje. Assalamu alaikum. Baban soyayya. Na'am. Ana kiran ka. Waye ne kira? Rose. Rose ne. Je ka ce mai bana nan kawai. Ka ce bana nan. An wahala. Bai baya. Ka gan shi? Shi ne ma ce baya. Shi din? In ba ka ji ka yi kokari. Kai har ka kai in zo ina kiran ka waye kai da zaka ce mai baka nan. Ni kake gaya ma waye? To waye kai? Baban soyayya. Ga baban soyayya. Ka manta me ka gaya min? Ka ce min sojoji guda biyu sun zo ko hudu ne sun zo suna nema na anguwa. Sannan ka gaya min wannan dan lukutun mai kudin ya zo gurin mai mana ka ce har ka ga alamun ko ya shiga lungun layin sa ne. Ya ko in dan rantsa ma ban iya rantsawa ba. Ka ganni nan na rasa me yake min daɗi kwata kwata. Kai ka so ka kalle ni mana. Na yi gaye na fito ras zan je hira baban soyayya wasu kalamai ma na zo kaɗan ba. Baban soyayya. Yake gaya wasu kalamai na Baban soyayya. to ba zan bayar ba kowa tashi ta fushe shi. Tashi ta fushe shi. To bari in faɗa ma wannan hirin da na ma na cewa ma wasu sojoji sun zo suna neman ka guda wuri ƙarya na ma. Ka wahalar da ni gudu su ka sani. Ƙarya ka min. Ha to mun je a kallon ka. Ba wanda ya zo nema na. Wannan ba Oh, Shi ne ba hukaci ma ko? Duk da ka sa na yi kusan awa kaza ina gida ina jira ka ce mu soja zo nema na. Sannan wannan dan lokacin mai kudin ya dawo. To bari ni wanka yanzu fito in tafi gun mai muna na. Kai wallahi ba ma sai na yi wanka ba. Awo. Baban soyayya, baban soyayya, baban soyayya. Baban soyayya, baban soyayya, ga baban soyayya, baban soyayya, bawan mata, ga baban soyayya, mai san mata. Kun gani na shirya na ɗau wanka na hau hanya, zan je soyayya, na ci gaye na sa turare na dan na je soyayya gun mai suna ba ni tsoron kowa akan ki zanka da mai mini yawa la ya bar mu da ke ko mutuwa ban so ta raba ni da ke Baban soyayya, baban soyayya, baban soyayya. Baban soyayya, ga baban soyayya. Baban soyayya, baban soyayya. Ba abin da zai nan tafiya yau.
sai na game mana wallahi. Ni tsana da kai wawanci da dolanci da lusaranci shi kenan baka da aiki sai mun laba ko? To na rantse maka da Allah in ka ci gaba da min irin wannan ina faffasa ma baki baka da darda abin da na ma ba ko? In ba wawa ba kai kenan baka da aiki sai mun labe to na rantse da Allah yau bar ma ka ga ikon Allah kafin Maimuna ta zo ba dan zubar da mutunci na kofar gidansu ba za ka ga ikon Allah. Yadda na yi tsalle na hau kan nan haka zan yi tsalle duro a bayanka karye kashin bayanka ka daina zuwa gurin ta. Wannan dan iskan gayan an yi dan iskan gayi amma in na kama shi zai ga abin da zan